kalamu barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a Zakiza TV Hafsat Zaki sunana kuma kamar kullun ne ke kwararo bayani bayanin da zan ƙara kwarara muku a wannan satin wato bayani ne na maganan gyaran nono da ake tafa man aiko min sako akai nayi bayani a wancan bidiyo amma naga mutane kuna so in ƙara muku bayani zan ƙara da Allah idan kun kalli wannan bidiyon kada ku manta ku raba domin wasu masu samu su gani eto kamar yanda na muku bayani a wancan bidiyo da muku bayani cewa hulba kashi uku ne akwai na gari akwai na ruwa wato mai kenan sannan kuma akwai yaya so wanda zai fi miki amfani shine garin da ruwa garin hulba din shi zaki ringa shani da nono ko da madara shi kuma mai zaki ringa dorawa ne a wuta wato kina tafasa madara kina zubawa a ciki idan kika ga dama zaki iya hada su da madaran ki dora su akan wuta su tafasa tare sai ki sha man kwalban kala kala ne akwai dan karamin kwalba haka akwai kuma babban kwalba dogon kwalba zaki ganshi kuma kwalban coca cola wannan yana da tsada idan shi zaki siya idan kuma baki sai shi baki sai moshi asalin wato kananan kwalban haka amma idan kananan kwalba ne sai dai ki ringa shan kaman kullun guda daya haka idan kika sha kaman guda 10 ko guda 15 sai ki bar shi haka tukunna ki ga yaya ya ina girman nonon naki zai kara ko kuma yayi yanda kike so ko kuma a'a kina so ki kara kar ki sha da yawa domin baya tasowa lokaci daya yakan yi aiki ne a jikin mutum a hankali so idan kika sha da yawa kuma yana iya ya wuce wato abin da kike so sannan wasu wato na hulba baya musu saboda jiki kala kala ne so idan na hulba baya miki kuma kin shayar nonon da ya kwanta babu alamun ruwa a jikin shi zaki iya yin wannan kuma wanda zai muku bayani akai yanzu shi kuma wannan yanda ake yin shi kunu ne ake damawa kuma kamin ki kunun zaki samu wato ayaba plantain din nan da kika sani sannan zaki samu dankali wato dankalin Hausa busasshe zaki samu plantain ma busasshiya sannan zaki samu jan dawa zaki samu gero zaki samu jan masara zaki samu alkama zaki samu shinkafa za kuma ki samu gyada zaki hada wayannan abubuwan guda 7 din nan a cikin kwano daya idan har so zaki iya sa wato kayan kanshi da wasu suna son kayan kanshi so zaki hada kayan kanshi sai ki hada su idan gari kike so idan kika surfe su gaba daya sai ki kai a markaɗe wasu suna surfa wasu kuma ba sa surfawa ki tabbatar da cewa kin hada wayannan abubuwa so idan kika hada su zaki iya kaiwa a nika miki gari ko kuma ki jika su saboda jikakke yafi amfani gaskiya so zaki iya jika su a cikin wato roba daya idan kika jika su a cikin roba suka jika sai ki tsame su ki kai a markaɗa miki idan kika kai aka markada miki tabbatar da shakin aje su a wurin da ba za su yi tsami ba ba a son su yi tsami idan kin siyo abubuwan duka kada ki hada su ki cika roba din nan saboda za su yi tsami idan kuma ya tsami aikin shi zai ragu saboda haka idan kika siyo abubuwan da yawa sai ki dibi kadan sai ki bayar aje a markada miki idan kika zo kina damu kunun ki tabbatar da cewa kin damu kunun nan kina shan kunun ne kamin ki ci abinci ki sha kunun ya kasance shine abincin da zaki ci na farko idan kika tashi da safe zaki bada awa daya awa biyu kamin ki ci sauran abinci akai ki ringa dama shi kadan kadan saboda idan kina damu in kika markada shi da yawa zai lalace kamar yanda na ga miki kuma idan ya lalace ba zai yi aiki ba wannan haka ake kunu shi ma na gyaran nono kunu ne na gyaran nono sannan gyaran nono idan na ce ban ce yan matan da ba ku da nono wannan zai kara muku wannan abu ne na idan nonon ka ya kwanta zai daga nonon ki ya tashi tsaye sannan kuma zai ba mu nonon ki kin gane irin shaf mai kyau din nan koda kin shayar kin yi me ba za a gane ba ba wai nono ya tamu tsaye wani irin gashi nan dai kaman tsumma wayannan abubuwa ne na gyaran nono kuma suna ƙara ruwan nono musamman ga mace mai shayarwa da fatan kun ji kuma za ku gwada kuma ku bani labari Hafsat Zaki sunana kuma anan zanda sa aya in sha kuna duk wani wanda yake da tambaya kuna iya aje min sako a ƙarƙashin bidiyon nan idan na gani zan amsa muku ko kuma ku turo min sako wato a email dina zakizaqueen@gmail.com ku huta lafiya.